أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga wanda ke fama da matsala na matsalan ido, bi ma'ana wanda ke fama da matsala na ido abin da ya shafi yawan hawaye, kaikayi ko kuma ainihin rashin gani sosai, insha Allah abin da za a yi amfani da shi shine za a samo karas, sai a matse ruwan karas. In aka matse ruwan karas sai a samo man habbatis sauda mai kyau, sai a ɗibi man habbatis sauda mai kyau cokali ɗaya a haɗa da ruwan karas a sha da safe kafin a karya. Wannan yana da tasiri sosai wajen magance matsala na ido, abin da ya shafi yawan hawaye, kaikayi da gani hazo-hazo insha Allah. Sa'annan kuma bugu da ƙari za a iya a samo ainihin man kwakwa. A samo man kwakwa, ana ainihin shan man kwakwa da safe cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da daddare. Sannan kuma mutum ya ringa shafa man kwakwa ɗin aka, shi ma yana da tasiri sosai wajen magance matsalan ido tare da abin da ya shafi amosanin ido. Sannan a bugu da ƙari har wa yau akan wannan matsala za a samo man albasa. Ana shan man albasa ga wanda ke fama da matsala na ido, shi ma zai sha man albasa cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da ainihin da daddare. Sannan kuma ana shafa shi a kewayen idon, yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala ta matsalan ido insha Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yaye dukkanin cututtukan da suke damun mu, ya warkar da marasa lafiyan mu. Kar ku manta da ku danna mana subscribe a cikin wannan tasha. Mun gode da kallon mu da sauraron mu. Naku Nazir Muhammad.